Allah ya ce wa Dawuda wa Sulaiman. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kissanta ma al'ummarka labarin annabi Dawud da kuma annabi Sulaiman. Idh yahkumani fil harth. Allah ya ce lokacin da suka yi hukunci game da abin da ya shafi amfanin gona. Idh nafashat fihi ganamul qawm. Lokacin da tumakin waɗansu mutane suka je suka shiga gonar wani mutum suka mishi barna a cikin dare. Wa li hukmihim shay'in. Allah ya ce muna kallon hukuncin da suka hukunta. Allah ya ce muna tsinkaye da hukuncin da annabi Dawud da annabi Sulaiman suka yi. Fafahamna ha Sulaiman. Allah ya ce sai muka fahimtar da annabi Sulaiman hakikan yadda hukuncin yake. Allah ya ce wa kullan atainahu hukman wa ilma. Amma dai dukkan su biyu da annabi Dawud da annabi Sulaiman, Allah ya ce mun ba su annabta kuma mun ba su ilimi. Wa sakharna ma'a Dawud al-jibala. Allah ya ce sai muka hore ma annabi Dawud alaihi salatu wa salam duwatsu yusabbihina, suna tasbihi tare da annabi Dauda, wa tayr da kuma tsuntsaye. Wa kunna fa'ilin. Allah ya ce don muna yin abin da muka ga dama ne, inji Allah. Malaman tafsirin alqur'ani suka ce wata qadiyya ce ta taso a lokacin annabi Dawud alaihi salatu wassalam, domin akan annabi Dauda Allah ya fara nada annabi ya zama shugaban kasa. Mun gane ko? Duk al'ummomin da suka shuɗe kafin annabi Dawud alaihi salatu wassalam zaka samu shugaba wane ne, annabi kuma wane ne. Mun gane maganan ko? Sai a ce ga annabi Musa ga Fir'auna. Annabi Dawud daga kansa cikin annabawan banu Isra'il aka fara bashi shine annabi, aka kuma bashi shine shugaban. Allah ya ce wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahul mulka wal hikma. Allah sai bashi mulki, Allah sai bashi annabta. Al hikma bi ma'ana annubuwa. Allah ya ce wa Dawuda wa Sulaiman, da annabi Dauda da annabi Sulaiman, idh yahkumani fil harfi, lokacin da suka yi hukunci game da abin da ya shafi amfanin gona. Idh nafashat fihi ganamul qaum, lokacin da dabbobin waɗansu mutane suka je suka yi barna ma wani mutum a cikin dare. Wa kunna li hukmihim shahidin. Allah ya ce muna kallon hukuncin da suka yi, muna tsinkaye da hukuncin da suka yi. Allah sai ya ce fafahamna ha Sulaiman, sai muka fahimtar da annabi Sulaiman haƙiƙanin yadda hukuncin yake. Malamai suka ce waɗansu mutane suka sake dabbobinsu a cikin dare, sai suka je suka yi barna ma wani mutum, mummunan barna, yadda suka lalata amfanin gonan baki ɗaya ta yadda ba abin da zai iya amfana a cikin gonarsa. Mai gona da gari ya waye sai ya kawo ƙara wajen annabi Dauda alaihi salatu wassalam, ya ce wane ya sake dabbobinsa, sun je sun shiga gona na, sun yi mini barna, sun lalata mun amfani na. Annabi Dauda alaihi salatu wasalam sai ya tura aka kira mai dabbobi ya zo. Mai dabbobi ya tabbatar da barna kamar yadda aka yi karansa. Annabi Dauda sai ya ce to hukuncin da za mu yi shine dukkan dabbobin a kwashe su a ba da kyautansu wa mai gona. Shi kuma mai gona ya sanya, shi kuma mai gona a kwashe kyautansu a ba wa mai gona ko? Shi kuma mai dabbobi an sallame shi. Waɗannan mutane guda biyu sai suka fita. Annabi Sulaiman yana kofa yana zaune. Lokacin da suka fito sai annabi Dawud ya ga fiskan ɗaya a turbine a cikin ɓacin zuciya, sai ya tambaye su ya ce musu bayin Allah me yake faruwa ne, naga fiskan ka a daure kaza kaza kaza. Ya ce mishi dabbobi na ne suka je suka yi barna a gonan wannan bawan Allah. Aka kawo ni ƙara gaban annabi Dawud. To yanzu dai a takaice an kwashe dabbobi na gaba ɗaya an ba da kyautansu ma wannan mutum. Ya ce kaga kuma dole in samu bacin zuciya. Sai annabi Sulaiman ya ce to ku jira ni ina zuwa. Sai ya shiga ya samu annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Ya ce mishi ya annabin Allah, inda za a ban dama ina da shawara akan shari'ar nan da aka yanke mata hukunci. Annabi Dawud ya ce mishi menene? Ya ce abin da ya fi kamata a ce an yi shine lallai ne a ɗebi dabbobin wannan mai dabbobi a bawa mai gona, ya je ya amfana da waɗannan dabbobi. Gashin da ke jikin dabbobin na suf ya yanke ya yi amfani da shi, ya sayar ya kashe kuɗinsa. Nono ya tatse ya sha, in ma ta aihu to duka nashi ne. A bawa mai dabbobi gonar mai gona, ya je ya shuke ta, ya gyara ta,
idan ta kai lokacin da dabbobi suka bata to sai mu karbi dabbobin mai dabbobi mu mayar mishi, sai mu mayar wa mai gona gona. Annabi Dauda sai ya ce haka abin yake. Allah ya ce fafahamna ha Sulaiman, sai muka fahimtar da annabi Sulaiman hakikan yadda ya kamata a zartar da hukuncin. Wannan kuma ba na ƙasa ne ga annabi Dawud alaihi salatu wassalam ba. Jama'a mun gane? Domin kowa da irin baiwar da Allah ya mishi. Yana daga cikin baiwar annabi Sulaiman, shi duk abin da ya shafi shari'a yana da wahala ya zo gaban annabi Sulaiman a ce ya gagara gano yadda daidan al'amarin yake. Wannan baiwa ce da Allah ke ma waɗansu daga cikin mutane. Akwai wata shari'ar ma da annabi Dawud alaihi salatu wasalam shi ma ya taɓa yi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin a cikin hadisin Bukhari. Annabi ya ce waɗansu mata biyu ne, kowace tana da ɗanta ɗa namiji, sai suka kwantar da 'ya'yansu, sai suka je suka shiga aiki, sai kirkeci ta zo sai ta suri ɗaya daga cikin 'ya'yan sai ta gudu da shi. Ita wadda aka ɗauke mata ɗanta da ta zo sai ta ce wannan ɗan da yake kwancen shi ne ɗanta, ɗan da kirkeci ta ɗauka shi ne ɗan ɗaya matar. To rikici sai ya tashi, sai aka tafi wajen annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Da aka je, ita wadda aka ɗauke ɗanta ta yi musu, ta ce wannan ɗan da yake nan ɗin shi ne ɗanta. To ita ce babba, ita ce dottijiya. To annabi Dawud sai ya yi la'akari da girmanta da shekarunta da bayananta, sai aka ɗauki ɗa sai aka bata. Bayan an sallame su sun fito, sai annabi Suleiman sai ya ga wannan matan tana ta kuka ta gigita, sai ya ce musu bayin Allah me ya faru ne? Ta ce ɗana ne aka ɗauka aka bata, bayan kuma kura ta cinye ɗanta. Ta ce a ɗana ne. Annabi Suleiman sai ya ce to ku kwantar da hankalinku, sai ce kai je nemo mun wuka ya raba musu shi biyu. Ita wadda aka ɗauki ɗanta ta ce wallahi kawai ai haka. Wannan sai ta ce a'a ni kan a ɗauka a bata. Annabi Suleiman ce ɗauki ɗanta ki bata. Haka ne ko? Ɗauki ɗanta ki bata. Uwar da ta haifi ɗa ai ba za ta yadda a yanka shi ba. To ita kaga in an yanka an yi 1-1, duka yanzu za su je su shiga takaban mutuwan 'ya'yansu. Allah ya samu dace. Fafahamna ha Sulaiman, Allah ya ce sai muka fahimtar da annabi Sulaiman yadda hukuncin yake. Allah ya ce wa kullan ataina hukman wa ilman, dukkansu Allah ya ce mun ba su hukunci, Allah ya ce kuma mun ba su ilimi. Wa sakharna ma Dawud al-jibala yusabbihuna wa tayr, Allah ya ce mun hore ma annabi Dawud tsuntsaye da duwatsu su dinga tasbihi da tasbihin annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Wa kunna fa'ilin, Allah ya ce kuma mu masu aiwatar da abin da muke so mu aiwatar ne. Annabi Dauda alaihi salatu wassalam yana daga cikin annabawan Allah wadda suke da ƙololuwar daraja a gun Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce ma annabi Dawud a'badul bashar. Annabi ya ce idan dai mutum ya zo duniya in dai bautan Allah ya yi, annabi ya ce annabi Dauda ne ogansa. Lokacin da aka zubo da 'ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam daga bayansa, ya kalli tsatsonsa, a cikinsu sai ya ga akwai wani yana kyalli yana sheƙi kamar zinari. Annabi Adam sai ya tambayi Allah, ya ce Allah wancan mai kyallin nan shi kuma wane ne? Allah sai ya ce mishi wani ne daga cikin 'ya'yanka ana ce mishi Dawud. Sai ya ce Allah to wannan ɗan nawa ya burge ni, shekara nawa kaban zan yi a rayuwa Allah? Ya ce shekara 100. Ya ce a ba ma Dauda shekara 40 a cikin shekaru na. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutum zai yi azumin nafilfili a wani tsari ya kamata ya yi azumin don ya samu matsayi a gun Allah. Annabi ya ce ya yi irin azumin annabi Dawud. Ƙiyamun laili, manzon Allah ya ce ku yi ƙiyamun laili irin ƙiyamun lailin annabi Dauda. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutum zai yi sana'a
wace sana'a ya kamata ya kama, ayyul kasbi atyabu indallahi, wace sana'a tafi tsarki da tsarkaka a wajen Allah. Kala yace amalur rajuli biyadihi, aikin hannu wadda ake gudu yanzu kenan. Fa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadihi, domin annabin Allah Dawud yana ci ne daga aikin hannunsa. Allah ya yi ma annabi Dawud falala, Allah ya yi ma annabi Dawud ɗaukaka, sannan Allah ya ba ma annabi Dawud kuwa da ƙarfi na bauta ma Allah. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, isbir ala ma yaquluna واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, isbir ala ma yaqulun, kai hakuri kan duk abin da kafirai suke faɗa a kanka. Wadhkur abadana Dawud zal'ai, Allah ya ce kuma ka tuna bawan mu annabi Dauda wanda yake da kuwa da naci akan bauta ma Allah. Inna sakharnal jibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq, Allah ya ce mun hore duwatsu ma annabi Dauda alaihi salatu wassalam, suna tasbihi safiya da maraice tare da annabi Dawud. Wa tsaira mahashura, Allah ce ga tsuntsaye su ma tare an tara su suna amsa tasbihi tare da annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Kullun lahu awwab, duk suna mai da al'amarin su zuwa ga annabi Dawud kan abin da ya shafi tasbihi da kuma amsa tasbihi. Wannan baiwa ce da Allah ya ma annabi Dawud. Idan ya ce subhanallah, dukkan tsuntsaye suke subhanallah, walhamdulillah suke walhamdulillah, wala ilaha illallah wala ilaha illallah. Ko wucewa tsuntsu zai yi, in ya ji tasbihin annabi Dauda sai ya tsaya ya amsa wannan tasbihi. Wannan daraja ce, wannan ɗaukaka ce, wannan falala ce da Allah ke fifita sashin waɗansu annabawa akan waɗansu annabawa. Shine ma'anan awwibi ma'ahu wa tayr, ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayr wa alanna lahu alhadid. Allah ya ce mun yi umarni ma duwatsu, muka ce awwibi ay sabbihi ma'ahu wa tayr, da ku da tsuntsaye ku dinga tasbihi da tasbihin annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum, sannan sai muka sanar da annabi Dawud alaihi salatu wassalam sana'ar yin tufa na rigan sulke gare ku, lituhsinakum min ba'asikum, domin ya baku kariya daga yaƙe-yaƙenku. Allah ya ce fa hal antum shakirun, Allah ya ce yanzu ba za ku mun godiya akan wannan ni'ima ba. A cikin suratu Saba Allah yake cewa ani'mal sabigatin wa qaddir fi sard في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. الله يقول أنئمل سابقات أي دروعا سابقات. الله يقول كدنج كيرا ريغونا سلكي وداتتو يلوتتو wadda za su ishi kowa ya saka, wa qaddir fi sardi, kuma ka dinga kimanta yadda ya kamata ka dinga saka su, wa amalu salihan. Allah ya ce kuma ai aiki mai kyau, kar kuma sana'a ta ɗauke hankalinka daga bauta ma Allah. Inni bima ta'maluna basir, Allah ya ce ina ganin duk abin da bayi suke. Allah ya samu dace. Wa allamnahu san'ata labusin lakum, Allah ya ce mun sanar da annabi Dawud alaihi salatu wassalam sana'ar yin sutura ta sulke gare ku, lituhsinakum min ba'asikum, domin ta tsare ku daga fadace da yaƙe-yaƙe da za ku yi a tsakaninku. Allah ce fa hal antum shakirun, yanzu ba za ku yi godiya ma Allah ba, ma'ana ku yi godiya ma Allah da ya ni'imtar da ku irin waɗannan ni'imomi da za ku dinga kare kanku daga abokan gabanku. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce wali Sulaiman ar-riha 'asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in 'alimin. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Allah ya ce wali Sulaimanar riha, hakanan annabi Sulaiman Allah ya ce yana da wata iska a sifatan wadda take da tsananin kadawa ta jaribi amrihi, ita ma tana gudana bisa umarnin annabi Sulaiman ilal ardi lati barakana fiha, har zuwa ga garin nan da muka sa mata albarka, ita ce kasar Sham ko? Allah ce wa kunna bi kulli shay'in alimin, muna da ilimi akan komai da komai. Wannan iska Allah ne ya hore ma annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam domin zirga-zirgansa. Duk inda yake bukata ya je, to Allah ya ce mishi ga iska. Iska ce za ta ɗauki annabi Sulaiman, shimfiɗa kawai da a yi, a shirya falo, a shirya komai, a shirya kujeru, a shirya duk abin da aka shirya, kawai iskar sai ta zo ta ɗauki annabi Sulaiman. To anan Allah sai ya ce wali Sulaimanar riha asifatan, annabi Sulaiman na da wata iska da take tafiya da shi mai tsananin gudu ta jaribi amrihim, tana gudana bisa umarnin annabi Sulaiman ilal ardin lati barakana fiha, takan ɗauke shi har zuwa ƙasar Sham. Wa kunna bi kulli shay'in alimin, Allah ya ce don muna da ilimi akan komai da komai. A suratu sabai Allah ya ce wali Sulaimanar riha guduha shaharun wa rawahuha shaharun. Allah ya ce annabi Sulaiman na da wata iska guduha shaharun, tafiyar da za ta yi daga safe zuwa rana ya tsala, Allah ya ce tafiyar wata guda ne. Wa rawahuha shaharun, haka tafiyar da za ta yi kuma daga tsalawar rana zuwa faduwar rana, Allah ya ce nan ma tafiyar wata guda ne. Kaga duk ini guda iskar takan iya tafiyan wata biyu da annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam, matukar ba kan iskar aka hau ba. Jama'a mun fahimta? Haka Allah ya hore wa annabi Sulaiman. In za a yi tafiya, to tafiyar da in jirgin sama ne zai dauke ka wata guda da a yi, to wannan iskan za ta yi tafiya ne daga safe zuwa 12 rana. Idan kuma an tashi 12 zuwa faduwar rana, tafiyar da iskar za ta yi tafiyar wata guda ne, in wani abin hawa ne ya dauke ka, ba wannan iskar ba. Guduha shaharun wa rawahuha shaharun. A wata sura Allah ya ce fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Allah ya ce akwai kuma wata sabuwar iska da muka hore ma annabi Sulaiman, tajri bi amrihi, ita ma tana gudana bisa umarnin annabi Sulaiman, rukha'an ay slowly haisu asab, bi ma'ana haisu arad, duk inda yake so ya je. Al-Imam al-Qurtubi ya ce iskokin guda biyu ne. Wannan iskan ita ce a sifatan, tana da mugun gudu. To akwai kuma ta biyu da Allah ya bada labarinta a suratul Sad, ita kuma tajari bi amrihi rukha'an, a hankali haisu asab, duk inda yake so ya je sai ta je. Sai da malamai suka tattauna akan menene bambancin waccar iskan da waccar iskan. Malam Muhammadu Aminu Shankiti ya ce idan za a yi doguwar tafiya, za a tafi Ingila ko Amurka, to sai a hau a sifatan. Idan kuma za a yi rangadi a cikin ƙasa, sai a hau wannan rukha'an haisu asab. Annabi Sulaiman, malaman tafsirin alkur'ani suka ce yana da kyau a dinga ajiye shugabanni ana karanta musu labarin annabi Sulaiman, a dinga ajiye masu mulki ana karanta musu tarihin annabi Sulaiman, saboda su ga yadda aka yi mulki na gaskiya da gaskiya, mulki kuma irin na bin Allah. Babu abinda mulkin bayi da shi, babu abinda mulkin bayi da shi, sannan mulkin kuma Allah aka bi da shi. Domin in Allah ya baka shugabanci, babban godiya ma Allah da za ka yi amfani da mulkin ka yi biyayya ma Allah. Idan Allah ya baka mulki, ya baka jagoranci, ya baka shugabanci, babbar dama ce ta biyayya ma Allah. Idan kuma baka bi Allah ba ma, akwai ran da mulkin zai kwace a hannunka. Haka ne ko? Ran da annabi Suleiman ya ɗare kan kujeran shugabanci, don ya gaji babansa ne annabi Dawud. Wa warisa Suleimanu Dawud. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وقال سيتي ومتاني بذا أي speech وإن كسابة كنا duk shugaba in ya zama shugaba ai yakan yi jawabi kamar na awa daya wa al'umman kasansa.
annabi Suleiman ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ulimna mantiqat tsairi, an sanar da mu furucin tsuntsaye. In tsuntsuwa ta yi magana, Allah ya mana baiwa mu ji maganarta. Wa utina min kulli shay'in, sannan an ba mu duk abin da mulki ke bukata. Ya ce Allah ya mana baiwansa, muna da wannan abu. Yanzu akwai wani shugaban kasa da ya isa ya ce wa utina min kulli shay'in? Babu shi. Wa utina min kulli shay'in sai su annabi Suleiman. Sai su annabi Suleiman. Babu wani mulkin da yanzu wani mai mulki ya isa ya hau kan kujeran mulkin ya ce wa utina min kulli shay'in. Domin gwamnatin annabi Suleiman tana tafiya ko ba minista, tana tafiya ko ba director, a wani komai zai tafi. Kawai sai a yi appointing alhuda-huda a ce kai ne ministan kula da ma'adinan ƙasa, kina je ci gaba da aiki. To ana jin maganansa. Amin. Kai shi kansa da kansa annabi Suleiman yadda ya ga yayi mulki yayi iko da kansa ya daga hannu ya roki Allah. Qala rabbi ighfirli wa habli la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Qala rabbi ighfirli, yace Allah ka mun gafara akan kurakurai da nayi a rayuwana. Wa habli mulkan, Allah a bani mulki la yanbaghi li ahadin min ba'di, wadda wani ba zai sake darewa irin kan wannan kujerar mulkin ba a bayana har abada. Yace Allah kar a ba mu wani dama. To yanzu kananan kujerun mulki ma ka dubi yadda aka mai da mutane bayi a kansu, bare kuma irin mulkin annabi Suleiman. Shi fa annabi Suleiman ba a juyin mulki, wallahi fadar su ifiritu ne a zaune. Su ifiritu ne Allah, su ifiritu su ne mala'u. Kaga aka ce kuma ifiritu ne SNK, ai shi kenan. Allah ya ma annabi Suleiman baiwa. Daga ciki Allah ya ce fasakharna lahu riha, فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. Allah ya ce fasakharna lahu riha, mun hore ma annabi Suleiman iskar da za ta dinga daukansa tana kai shi duk inda yake so, wadda take gudana a hankali duk inda annabi Suleiman yake so ya je. والشياطين كل بناء وغواص. والشياطين ga kuma aljanu da aka yi tanadin su ma annabi Suleiman, kulla banna'in, duk wani injiniya jinnu yana nan a fadar annabi Suleiman. Wa gawas, da kuma waɗanda suke nitso a shiga ruwa a ɗebo lu'ulu'u da gwal a kawo annabi Suleiman. Don shi annabi Suleiman ba fetur ake sayarwa a yi budget ba. Idan ana bukatan kuɗi kawai jinnu za a tura a yi nitso a cikin teku, sai a je a ɗebo ma'adinan da ke ƙasar ruwa, sai a zo kawai a yi budget a hawa aiki wa mutane da shi. Allah sai ya ce wa akharina muqarranina fil asfad, ga kuma waɗansu jinnun an ɗaure su a cikin hankof an sa su a sel. Yanzu akwai wani wanda ya sai sa aljani a sel? Kaga dai mulkin ai kai mulki ne da jinnu zai yi laifi a kama shi a miƙe shi a mai mugun duka a sa shi a can a kai shi sel a ajiye shi. Wa shayatin, Allah ya ce ga kuma shaydanu kulla banna'in wa gawas, duk wani magini da mai nitso a cikin ruwa ko dukiya. Wa akarina, ga waɗansu shaydanun muqarranina fil asfad, an daddaure su a cikin hankof. Yanzu akwai gwamnan da ya sai sa aljani a cikin hankof? Allah sai ce hada ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Allah ya ce hada ata'una, annabi Suleiman wannan duka kyautar mu ce, baiwar mu ce muka maka, ga jinnu ga ma'aikata ga kuma zunzurutun dukiya. Famnun, in ka ga dama ka yi aiki wa mutane, aw amsik, in ka ga dama ka cinye kuɗin gwamnatin, bi ghairi hisab. Allah ce babu laifi. Shi kadai ne a duniya aka halatta wa in ya ga dama ya yi aiki, in ya ga dama kudin gwamnatin ya cinye. Allah ya ce babu hisabi. Amma wallahi annabi Suleiman yana bakin hanya ana ma mutane aiki ya faɗi ya mutu, bai zauna a ofis ba. A nan ci a bakin hanya inda ake aiki, a nan annabi Suleiman ya mutu. Ma'aikatan ma ba su gane annabi Suleiman ya mutu ba. Shi fa Allah ya ce mishi famnun au amsik.
amma a inda ake ma mutanensa aiki yana tsaye yana dogare da sandansa Allah ya karɓi rayuwarsa. Ma'aikatan ba su gane annabi Suleiman ya mutu ba sai da ya faɗi. Kun ga bayin Allah kenan. To yanzu waɗannan shugabannin mun kuji inda su Allah ya ce musu famnun au amsik, wallahi tallahi ko primary school ba su yi ba. To an ce musu ma famnun sun yi amsik, bare kuma an ce musu amsik. Shi dama Allah ya bashi. Jama'a kun taba ganin irin wannan mulkin? Dukiya ce Allah ya ce mishi famnun au amsik, amma wallahi da yake Allah ne a zuciyar annabi Suleiman, jama'a ne kawai suka amfani wannan gwamnati. Jama'a ne suka amfani wannan gwamnati. Mulki ai yayi mulki. Mulki yayi mulki. Wata ran alhuda-huda ya fita yawo, sai ya je ya zo da labari ma annabi Suleiman cewa ya je garin Saba'i, ya je ya sami wata mata tana mulkansu, ga yadda matar take, ga yadda matar take, walaha arshun azim, tana da wani babban gado. Ya ba ma annabi Suleiman labari duka. inni wajadtu tamliku wa utiyat min kulli shay'in walaha arshun azim. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, yace na je na samu wata mata ce take mulkan Saba'i, wa utiyat min kulli shay'in, ita ma duk abin da mulki ke bukata an bata, walaha arshun azim, kuma tana da wani gado. Ba ku ji ana cewa Balkisu mai gadon zinare ba? To walaha arshun azim, tana da wani gado, babban gado na kasaita irin na mulki. Annabi Suleiman bayan ya gama jin labari sai ya ba da laita ya ce a kai mata ta zo ta musulunta, ta zo ta musulunta. Alhuda-huda ya dauki laita ya wuce. Da yawa daga cikin malamin tafsiri suka ce ofis din Balkis ya shiga, ya je ya ajiye mata leta akan teburinta. Waɗansu malamai suka ce lokacin da suka yi sujuda ma rana, to sai ya, domin rana suke bautawa, to sai ya jefa letan a gaban ita shugabansu. Bayan sun dago sai ta ga letan a gabanta. Waɗansu malamai suka ce bayan ta shiga ofis din, bayan ta shiga ofis ɗinta sai ta ga letan, sai ta ɗauka, sai ta karanta. Da ta ɗauki leta ta karanta, ta ga saƙon da yake cikin leta, sai ta ce to a tara mata manyan ƙasanta, duk ministoci a taru, dukan gwamnoni a taru, duk wani mai cewa a yi ana nemansa. Aka zo aka taru. Ƙarar sai ta ce ya ayyuhal mala'u, قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالت تتي يا أيها الملأ، تتي يا كومن يموتانينا، inni ulqiya ilayya kitabun karim, an aiko mini da wata laita mai karamci mai daraja, an zo an ajiye mini wata laita mai daraja mai karamci. Innahu min Sulaiman, sako ne daga Sulaiman, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma sako ne daga Allah mai rahama mai jin kai. Me ke cikin laitan? Allah ta'alu alayya, kar ku sake ku mini tsaurin kayi, wa atuni muslimin, ku zo kawai kuna masu sallamawa ku musulunta. Iya abinda annabi Sulaiman ya rubuta a laita. Wa Allah ta'alu alayya, kar ku mun tsaurin kayi, kar ku mun girman kayi, wa atuni muslimin, ku zo kuna masu miƙa wuya. Qalat sai ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku jama'ata, aftuni fi amri, ku mun fatawa akan wannan al'amarin, ma'ana ku bani shawara. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, ba zan yanke wani hukunci ba har sai kun shaida, ma'ana ba zan yanke wani hukunci ba sai da yawunku. Kun ji abin da ta gaya musu? Sai suka ce mata قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. قالوا سيسوك تيمتا نحن أولو قوة suka ce ranke daɗe kin san muna da ƙarfi na fitina wa ulu ba'sin shadidin kin san mun iya yaƙi na tashin hankali wal amru ilaik al'amarin ki na gare ki mu ba ruwanmu fanzuri ma za ta amurin ke dai kawai dubi menene umarninki in kin ce mu je mu kama Sulaimanu mu kama miki Sulaimanu in kin ce mu je mu zo miki da kan Sulaimanu mu zo miki da kan Sulaimanu mu ba ruwanmu ke dai gaya mana kawai aiki da cikawa. Qalat sai ta ce musu innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla. Allah sai ya ce wa kadhalika yaf'alun. Ta ce musu ai irin waɗannan masu mulki ba mu san sirrinsa ba ba mu san manufarsa ba, amma dai galibi irin waɗannan masu mulki idza dakhalu qaryatan in suka shigo wata alƙarya da sunan yaƙi afsaduha sukan yi rugurugu da alƙaryar ne wa ja'alu a izzata ahliha adilla sukan maida masu izzar alƙaryan kaskantattun alƙaryan. Allah sai ya ce wa kadhalika yaf'alun, gaskiya ne haka nan suke aikatawa Balkis. To karshe dai annabi Suleiman ya aika musu last warning cewa in ba su zo sun musulunta ba zai ɗebo rundunarsa a zo a yaƙe su. To kuma dama akwai tawagarta da ta aiko a kawo kuɗi wa annabi Suleiman bai karɓa ba. To su tawagar da suka zo shugaban kwamitin ya ga su ifiritu a wajen ya ga su ifiritu, to yana komawa sai ya ce mata to ranke daɗe kafin ki zo mu mun yi gaba domin mutanen nan in muka bari suka shigo garin nan sai ya kira wani yaro ya ce ka je ka gaya wa matata ta sami a gaba. To Balkis sai ta ɗebo jama'arta da rundunarta gaba ɗaya sai suka nufo garin annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. Sai da suka yi dab da isowa fadar annabi Suleiman wadda tafiya ce da ba ta da nisa. Annabi Suleiman sai ya ce wa mutanensa قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال سيتي مسو يا أيها الملأ يا كو جماعة أيكم ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin, wane ne a cikin ku zai iya zuwa ya dauko mun gadon Balkis ya kawo mini fadata qabla an ya'tuni muslimin, kafin su iso wajena suna masu sallamawa. Qala ifritun min aljinn, sai ifritu yace, ifritu ma da wakin aljanna, sai ifritu yace ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, zan iya zuwa na dauko maka gadon kafin a tashi a majalisin nan. Wa inni alaihi laqawiyyun amin, kuma ina da aminci da karfin da zan iya dauko gadon in zo maka da shi nan. Annabi Sulaiman sai ya ce mishi za a bata lokaci. Qala alladhi indahu ilmun min alkitab, sai wani a fadar wadda Allah ya sanar da shi ilimin littafi sai ya ce ma Annabi Sulaiman ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, ni zan je in dauko ma gadon kafin ka kyafta idanu.
annabi Sulaiman ya ce mishi kyafta ido, ya ce kyafta ido, kyafta ido, ya ce kyafta ido. Annabi Sulaiman sai ya kyafta ido, yana bude ido sai ga gado a gabansa. falamma ra'ahu mustaqirran indahu, lokacin da ya ga gadon gashi tabbaci a gabansa, kala sai yace hadha min fadli rabbi, yace wannan falala ce ta ubangiji na, liyabluwani, kuma Allah ya ban wannan dama na mulki ne don ya gwada ni. Ina kunji to shi mai addini in ya samu mulki ya san jarraba ce, haka ne ko ba haka ba? Jarraba ce, jarraba ce. Kala ya ce haza min fadli rabbi, wannan falala ce ta ubangiji na, liyabluwani, don ya gwada ni a ashkur am akfur, zan gode ko zan yi butulci. wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, Allah ya ce wanda ya gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya mishi ya gode ne ma kansa da kansa, wa man kafara wanda kuma ya kafirce ma Allah ya butulce fa inna rabbi ganiyyun karim, to ubangiji mawadaci ne mai karamci, ko kayi godiya ko baka yi godiya ba Allah godadde ne. Jama'a mun fahimta? Yanzu in wani ne ya samu wannan karfin mulkin sai ya taka mutane, sai ya taka mutane. To shi yace na gano falala ce ta ubangiji na. Ka dubi dai irin karfin mulki da Allah ya ba annabi Sulaiman, ka dubi yadda abubuwa suke gudana a ƙarƙashin annabi Sulaiman. Babu abin da zai nema na bukatar rayuwa face akwai waɗanda Allah ya hore mishi don su aiwatar da wannan bukatan. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wali Sulaiman riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakana fiha wa kunna bi kulli shay'in alimin. Allah ya ce ai muna da ilimi akan komai da komai. Wa min ash-shayatini, Allah ya ce kuma daga cikin shaydanu mai yagusuna lahu, Allah ya ce akwai waɗanda suke mishi nitso a ruwa domin ɗebo mishi ma'adinai. Wa ya'maluna amalan duna zalika, Allah ce kuma akwai waɗansu ayyuka da suke yi na musamman bayan ma wannan aikin. Ayyuka ne ga sunan birjik, ya amaluna lahu ma ya sha'u min mahariba wa tamasila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiya. Allah da kansa yace i'malu ala dawuda shukra. Allah ya ce jama'ar annabi Dawud ku yi godiya ma Allah, Allah ya muku baiwa, Allah ya muku gata. Wa mina shayatin, Allah ya ce daga cikin shaidanu mai ya gusuna lahu, akwai waɗanda ke nitso don annabi Suleiman, don bukatar annabi Suleiman a ɗebo mishi dukiya a cikin ruwa. Wa ya amalu na amalan duna zalika, ga kuma waɗansu ayyuka daban-daban wadda suke aiwatarwa don bukatar annabi Suleiman. Mun fahimta ko? Ba mun karanta kulla banna'in ba? Duk wani magini jinnu yana nan, jinnu ba mutum ba. Idan aka je aka yanka plot, kawai kafin gari ya waye an yi fenti, an yi komai, an sa carpet, an sa tiles, an yi ai wannan fadar annabi Suleiman din, fadar annabi Suleiman din su suka gina mishi. Lokacin da alhuda-huda ya zo ya suka balkisu wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshin azim, to da aka gayyato ta, alhuda-huda dama yana bin su a baya. Da suka yi kusan isowa fadar annabi Suleiman, sai alhuda-huda sai ya wuce iso wajen annabi Suleiman, ya ce ranka ya daɗe ga su can a bayan gari sun kusa shigowa. Annabi Suleiman sai ya kira injiniyoyi jinnu, ya ce to ina so a yi sabuwar fada, domin duniya ya kama zuciyar wannan matan, mu nuna mata akwai addini akwai kuɗi. Sai aka je kan kogi sai aka shimfiɗa glass, sai aka yi bila akan ruwan. Ƙasa kogi ne yake wucewa, saman kuma bila ce. Glass aka shimfiɗa, ba wai dakin aka yi aka zuba kan kura. An gama komi, an sa komi. Lokacin da ta iso fadan annabi Suleiman, kila lahad kulisar, فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. tana isowa annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, kila lahat kulisar, sai aka ce mata ranke da bismillah a shiga bila.
falamma ra'atu, lokacin da ta ga gidan, hasibatu lujjatan, sai ta ɗauka wani gulbi ne. To kawai ruwa ne yake gudana, babu wani kasan glass ko kuma akan ruwa. Sai ta ɗauka wani ɗan gulbi ne, wa kashafat an saƙiya, sai ta fara tattara zaninta za ta tsallake. Kala sai ce mata innahu sarhun mumarradun min qawarir. A ba komi. Innahu sarhun mumarradun min qawarir, yace mata flow ne kawai na glass, ruwa ne a ƙasan kawai mu ce. Da ta ga wannan al'amari, kala sai ta ce rabbi ya Allah inni zalamtu nafsi, Allah na cuci kaina, na ɓata lokacina, inni zalamtu nafsi, Allah na zalunci kaina, wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin, Allah na sallama, na miƙa wuya, na musulunta tare da annabi Sulaiman ga Allah ubangijin talikai. Kaga inda aka sha gabanta, ga mulki ga kuma addini, ga kuɗi, a kudin da ake ɗebo shi a ruwa taudi. Wa ya amaluna amalan duna zalik, Allah ce suna waɗansu ayyuka bayan waɗancan ayyuka da muka faɗa. Wa kunna lahum hafizin, Allah ce kuma mu muke kula da su, muke kula da tsaron su, saboda kar su yi abin da ba daidai bane. Aljanu suna aiki, in kwalta ake yi ana nan ana ta kwalta, masu ana ta kan ayyuka. Mala'iku su suke gadin waɗannan aljanu, shine wa kunna lahum hafizin. Allah ya ce mu muke kula da su, muke tsaron su. Allah ya ce wa man yazig minhum an amrina nuziquhu min azabi sa'ir. Duk wanda ya so yayi wani magudi, Allah ya ce kawai sai mu ɗanɗana mishi azabar wuta. Babu wani wai akwai wani wai audit wai wani mai babu, kai aiki kawai. Kawai za ka yi magudi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce kawai sai ka ji mala'ika ya doke ka da dorina, sai ka kama da wuta, jinnu suna kallo, kana gudu, kana ihu, kana cin wuta, har ka faɗi ka mutu, gobe ma wani ya ƙara. Wa kunna lahum hafizin. To kun ga duk wannan mulki, kun ga duk wannan mulki, kawai kwatsamaran nan sai Allah ya ce falamma qadayna alaihi al-maut, قضينا